Da me za a haɗa ma shayin? Empty za ka ba. Empty? To. Kai jama'a. Me ake da ƙasar nan? Wace ƙasa? Nigéria mana. Najeriya? Eh. To ko a karkata ta ka sauka? To in je ina? Ka je inda ka fi so. Kai ma dai Usaini ka san me yake faruwa a ƙasar nan? Kawai dai neman magana kake yi. Me yake faruwa? Ah, gashi nan kuwa rashin cika alƙawari da ake a ƙasar nan tamu. Ga ƙarya, ga cin amana, ga babu tsaro, sannan ga wofantar da arewa ba abin da aka yi mata. Allah sarki dan adam, ga mantuwa ga rashin uzuri. Shin shugaban ƙasa shi ke da alhakin ƙaddamar da waɗanda suka cancanta suka dace su kare rayukan al'umma da dukiyarsu, ya kuma yi hoɓɓasa ya kafa kwamitin da suke da alhakin yin wannan abu tukuru na kare dukiyar al'umma da rayukansu. Shin a tunaninka shugaban ƙasa shi zai rataye jigida ya kare ka ya kare gidanka da kake ta balo koko kake daga murya? Shin duk wannan bala'in da yake faruwa ba arewa bane ba? Ya kamata a jinjina wa Buhari, ba ya kamata a zagi Buhari ba, domin kuwa duk wanda suke da madafin ikon ya kamata su kare wannan abubuwa da suke faruwa ɗan arewacin Najeriya ne. To su waye 'yan arewa? Su waye 'yan arewa? To me ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaron Najeriya, Baba Gana Mungunu ɗan arewa ne. Me ba wa shugaban ƙasa shawara akan kafafen yaɗa labarai, Garba Shehu ɗan arewa ne. Chief Protocol Lawan Kazaure ɗan arewa ne. Shugaban sojojin ƙasa na Najeriya Yusuf Burtai ɗan arewa ne. Shugaban 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ɗan arewa ne. Shugaban kwastan Hamidu Ali ɗan arewa ne. Shugaban sojojin sama Air Vice Marshal Sadiku Abubakar ɗan arewa ne. Muhammad Baban Dede ɗan arewa ne. Abdullahi Gana Muhammad ɗan arewa ne. Yusuf Magajibuci ɗan arewa ne. Liman A Ibrahim ɗan arewa ne. Prison Service Jafar Ahmad ɗan arewa ne. Military Defense Intelligence ɗan arewa ne. Nigerian Intelligence Agency ɗan arewa ne. Shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC ɗan arewa ne. Shugabar hukumar tashoshin jiragen ruwa 'yar arewa ce. Ministan Abuja ɗan arewa ne. Ministan ilimi ɗan arewa ne. Ƙaramar ministar ma'aikata 'yar arewa ce. Ministan ayyuka na musamman ɗan arewa ne. Ƙaramin ministan gona ɗan arewa ne. Ministan sadarwa na ƙasa Isa Alifantami ɗan arewa ne. Ministan ruwa ɗan arewa ne. Ministan kuɗi 'yar arewa ce. Ministan muhalli ɗan arewa ne. Ministan gona na Najeriya Sabo na Nono ɗan arewa ne. Ministan tsaro ɗan arewa ne. Ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika ɗan arewa ne. Ministan shari'a ɗan arewa ne. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Layi Muhammad ɗan arewa ne. Ministan 'yan sanda na ƙasa mai gardin yaɗi ɗan arewa ne. Ministan lantarki ɗan arewa ne. Ministan jin kai da walwala 'yar arewa ce. Shugaban Petroleum Pound 'yar arewa ce. Babban sakataren Tetfon ɗan arewa ne. Darakta General na Simedan ɗan arewa ne. Kai ɗanɗano in takaita maka zancen nan, mutum ɗai masu madafin iko irin wannan sai da shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa mutum 86 don ceto arewacin Najeriya daga halin da ta shiga da ma Najeriya baki daya. Shin ɗanɗano mutum ɗaya tak ko mutum 86 ciki wane ne ya laifi? Yanzu kai Usaini, na je kai maganar ministan noma. Yanzu mu a bangaren noma mu mutanen arewa me aka mana? Domin mu arewa da noma muke takama. Alhamdulillah, a ranar 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2015 shugaba Muhammadu Buhari ya kaddamar da wani tsari na ba da rance da tallafawa manoma, kama daga kan taki, iri, magungunan kwari, filayen gona, kudade, koyar da yadda za a yi noman da kuma tabbatar da samun isasshen abinci da kuma aikin yi ga matasan Najeriya. A kan noman sai da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta saki kuɗi har naira ɗaiɗai biliyan 2 don tallafawa manoma masu ƙaramin ƙarfi su miliyan 1.5 domin su samar da kala-kalan abinci har guda 16, kama daga irin shinkafa, alkama, masara, auduga, rogo, waken suya, wake, gyada, kifi da kaji a fili mai girman eka miliyan 1.4. Kai Usaini, wa'ina kake samun wannan labaran ne kai? Ina bibiyar gidajen rediyo na gaskiya
da kuma jaridun da suke sahihan jaridu, ba inda kuke bibiyar social media ake yada ƙarya ba. To haka ne Usaini, kai ma labaran ƙarya kake gaya mana. Wannan COVID-19 da suka same ta a cikin mu, an ce an ba da taimako don a taimaka mana, wa aka ba mu bai zo mana ba. To naira biliyan 50 gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta kasaftawa magidanta a matsayin bashi don tallafawa masu ƙananan masana'antu da matsagaita wanda wannan annoba ta shafa ta coronavirus. To bari ku ji, idan na ce zan lissafo muku irin ayyukan da shugaba Muhammadu Buhari yi wa Najeriya a kwana 100 ma ba zan iya kammala muku bayani ba, amma tunda kuna son zancen, karfi 1 na dare daidai na tashi daga kasuwanci na, ku zo mu dora daga inda na tsaya muku don jin cikakken bayani da kuma gaskiya ta shugaba Muhammadu Buhari wacce dora Najeriya da 'yan Najeriya a kai suke kokarin yi mana zamba cikin aminci da cin amana. Zancen banza kawai mutane ba ku bibiyar labari na gaskiya, ga abu zahiri a ƙasa da shugaba Muhammadu Buhari yayi wa al'ummar Najeriya da ma Najeriyar baki ɗaya. Amma sai a tsaya ana kumbiya ana koyi sai an yi magana a ce a teburin mai shayi aka ji, ba teburin mai shayi irin namu ba. Kana ta kokari ba waɗansu na ta batawa, fara yunkuri duk da ba za su bar adawa ba, bar su yan a ɓata ruwa ne ba za su gode ba.